international ɗin nan. Foundation mai ciyarwa da taimako tafi dai ɗoɗar. Taimako da talakawa 'yan gudun hijira ba ta kasa ba. Inda ka raɓe ta za ka rike ne insha Allah. Astahir Foundation zan yi waƙa ta. Ƙungiyar Ibrahim Sidi yau zan koɗa ta. Ali da Aliyu Sidi ne zan waƙe ta. Ƙungiya ce mai kyawo ni ne shaidar ta. Taimako na talakawa ai babu irin ta. Taimakon gajiyayyu da makafi babu irin ta. 'Yan gudun hijira masu shaida babu irin ta. Kokarin da kike yi a gare mu ko gwamnati ta. Ko gwamnati ma iya abin da za ta yi kenan. Astahir Foundation ya alkama. Astahir Foundation ya aldafa. Zamani ai ba ta da muni. Ta zamto ta daya a wanga zamani. Wannan karni mun shaida babu irin ta. Duk faɗin duniyar ga ai za ka ji labari. Labarin Astahir ta tattara alkhairi. Ba ta da sharri kullum sai yin alkhairi. Ba ta fahari kullum sai dai yin nazari. Yaya za ta taimakon al'ummar Najeriya? Yaya za ta taimakon al'ummar duk duniya? Ibrahim Sidi muna yi maka fata na alkhairi. Ga Aliyu Sidi muna yi maka fata na alkhairi. Baba na Muhammad ya Allah ƙara ɗaukaka. Baba na Muhammad ya Allah ƙara ɗaukaka. Tallafi gefen aure kuke ba da sadaki. Ibrahim Sidi kun zama haske na al'umma. Dai da irin ku a gare mu ba mu na dama. Fatan da muke yi Allah dai ya daɗo himma. Jirgin Nuhu kun zamto a gare mu al'umma. Komai in za ku yi tsatsari babu rigima. Roƙonmu Allah sa ku ƙara ɗaukaka. Ga MD mai waƙa nan ya zo da tsarraba. Ku bani kiɗan Astahir International ɗin nan. Foundation mai ciyarwa da taimako ta hidai ɗodar. Taimako na talakawa 'yan gudun hijira baka kasa ba. Inda ka raɓe ta za ka warke ne insha Allah. Ku ba mu kiɗan Astahir international ɗin nan. Foundation mai ciyarwa da taimako tafi dai ɗoɗar. Taimako na talakawa 'yan gudun hijira baka kasa ba. Inda ka raɓe ta za ka warke ne insha Allah. Wannan Foundation mai aiki ce mai ilimi ce. Astahir mai tausayi sosai. An gina ta domin yin taimako tana yi mu mun tantance. Ƙungiyar mu na aiki sosai. Mun yarje mata mun lamunce ayyukanta dukkan a takaice. Astahir mai tausayi sosai. Tana yi domin talakawa ba wai don kanta ba ku yi duba. Ku ba mu kiɗan Astahir international ɗin nan. Foundation mai ciyarwa da taimako tafi dai ɗoɗar. Taimako na talakawa 'yan gudun hijira baka kasa ba. Inda ka raɓe ta za ka warke ne insha Allah. Samun wannan kungiya a jihar ga muna da godewa. Astahir mai tausayi sosai. Ibrahim Sidi Aliyu Sidi al'umma na godewa. Ƙungiyar mu na aiki sosai. Wannan kungiya ta yi taimako sosai sosai ba kushewa. Astahir mai tausayi sosai. Dukkan mai yin taimako sosai dukiya ce ba ta karewa.